Jabir lafiya kake kuka haka tun ɗaki kake jin gaba ba ka santa ba za fa ka hakura da ita ba tunda kana santa har in ina rayi baka da wata mata a duniya sai da ima Allah Jabir kai kadai ne nake kauna idan ban aure ka zan iya rasa rayuwata ba mu mi dan Allah ya saki mun haka ke dan Allah rufe mun baki shashasha wanda bata san ciwon kanta ba kallo ya koma sun wai shaho ya dauki giwa Hajjaja ta shirye kasaitaccen biki nake kire na auren iyarta tunda mai jama'a a gari baya tare da kuma to amma jama'ar suna suka tara biki buduri kai ina ta manuna sai kai ina ta mannawi daga ta mannawi to ga an naga da sun dauke kauce ka ban guri ai da yara dubu jirin mutum daya ina shakka akan su anya ba kayan da ta ba mu dan ladi mai dinkin man gayin nan bane ya bata sannan ku yayan da kawai su ji kama ba ya da kuma ta gidi kuma da kuke ko ne ne kin taka mutane in Allah ya yarda sai kin hadu da daidai ki amin biki buduri daga shahararren kamfanin Al-Rahus Films Productions Hajiya kirjin biki giwa bukkar daji bikin giwa to roka buga ganga bikin ka zo na zo kowa da manufarsa na rantsi da Allah duk duniyar na ungatan ki ne sai kin tuba kayan na saboda na wani na bashi dinki ya ba gidan haka ki cire ko kuma a cikin bainin jama'a da ki sarara to wallahi da zan ci ai wallahi in duniyar nan gatan ki ne sai kin tuba kayan biki budu ko ya ba mani na kuke jira da ita cire biki budu biki buduri biki buduri burde na auren so da kauna na imajin ya dace ki yar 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 da ja yar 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 da ja ne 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 duniya ne ne ku mamar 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 da da ku joyi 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 da da wai ko ba kula fiya ne ko nasa abin da yake da mun aiki a rufe mun getsin nan ka kowa ya fita kowa ya fita kowa ya fita wallahi ba da fita wallahi ba da fita wallahi ba da fita yada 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 biki buduri bisa shiryawa masu zamani Abubakar Bashir mai shadda da Rabiu Haruna Arra biki buduri a buri buri ki tafa shu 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 meka wai ya ce ta kama ta kuma ta na ga wata nani nani wai nani wai na raji aba kama aba aba ta kama ya ta ta ita ce wai labari Rabiu Haruna Arrahu tsarawa Fauziya Disu daukar Sani Haruna Arrahu Sadiq N Mafia biki buduri
tashi ki shiga kishin ki samu abinci in gurin shiga cikin dan wadawa minal a inda soyayya ta tumbata masha Allah da samu wannan kyawar mutuwa da ne wurin dan zuba miki wannan abin gidan shaki daga goshin ki daga nan kuma sai mu je mu yi alwala Minal jikir al-ajabi da tausayi Minal Me kika tana da mallakar yawa Akwai TW ɗin kici Na fahimci cewa sai na ga yana ki tsari na Dan baki san waye miki ba hanyoyi Yanzu me zaki ci ga man duk abin da kike so a duniya me kike so Minal Dayan Minal Arahus Films Production. Upload in Hajjan. The Pimple. Minal. Baba, my team, I think I'm checking out with Omo Mojiki. Yes! Masum, come with your power. The young man. Wallahi, I don't know how to say what name is she. Thank you so much. Ki haquri haka Allah adoro miki. Jame Ranji! Kullu na cikin hijabi, a gida hijabi, a makaranta hijabi, a supermarket hijabi, yawon bariki na yafi mun aure ki. Ban taka san gaba da ni na takwar tsaya. Ki san waye ni kuwa? Ka wuce sakare ki, ta san wanda bai san abin da yake yi ba. Minal, shirin Nura M Inuwa. Minal, bisa shiryawar Abdul Ahmad mai kwashewa. Lafiya kuwa? Ina saka jinilanka da kayan nan. Bikin adaka malama. Kakar ji dan Allah. Saboda ne? A cikin bashina ne ne mafarkin wai kun yi hatsari bikan ku mota ta kife ku mota. Tare za mu kasance tare da ke mu rayu mu wa mutu tare. Mafarki ba gaskiya ba ne kin ji ko? Minal! Dan Allah ki buɗe. Minal! Hello? Sun mutu? Mijina. Dama ni na son sai ta faru. Yanzu aka kira ni da wayan Abbas aka ce sun yi hatsari a hanya sun mutu. Umar. Minal. Daukar nauyi na wannan shirin. Arahus Films Productions. Ke ce dama kanwar dubarudu? Yaya, ina me? Ba ku mu ci gaba. Zo ki duba ki ga girkin da zamu ci yau. To da wani idan zan gani? Sai ga yaran nan dubarudu. Azzalimi ne. Dan gani barka da fita. In gwata ka. Ka ni? Karbi. Na kara maka. Karbi mana. Na karba ranka ne. Ba za ka yi godiya bane? Na yi godiya. Kanwar dubarudu. Albarka dubarudu. Ban kasa da sauri da Allah. Tani sai take waya. Tani. Ai dan yin tsani fa. Kai ka duba ludu. Ya ka shigo mana gida duba ludu. Na hadin da mawa mamu da suru nan san nan nan nan. Saboda Allah saboda Adam har ka za mu zuba ido mu kyale wannan danyarin yar he inda yake so zai dinga a garin nan so
saboda kaunar da nake miki na yarda in mutu ki rayu wallahi shiru yanzu da muke cewa gidana wallahi. The giant house of entertainment, Mashada Investments Nigeria Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer, featuring the cunning giant king as Dubarudu in Anwar Dubarudu. Kalawa bin baki ka da kai ki ba gidan nan kun kara mata kuka ne a Umar Dubarudu kano tara wajin dingiwa dole ne a fadi faga kano magarin kallo ne dole ne a fadi faga kano sarki sun ce na bi na yi fadi faga kano wajin sarki mai ilimi akwai budi faga ma'ana sarkin mu akwai nera akwai tadi faga nace a gai da nadi faga shi ma a bashi kidi faga na mu baba hadi kana diban ruwa kawai kana zubarwa a kasa gol ne a ciki ha a cikin wannan rijiyar Umar Dubarudu a jaruwa ka tafi gonar wannan ban Allah Allah ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya bada aran injin nan nasa na diba ruwa mai dan yi ruwa zamu yi aikin gayya la wuce ta zo wucewa sai tana wasa da zoban ta fada cikin ruwa saboda ya ce na kemi da shi da zama a gari na sami zo mai kuma san Umar Dubarudu. Watch the versatility of the king in an impossible, undefined character. Nada, akuya chiga. Nabiu, zakara ni. Now, chiga zakara. Paike na, paike. Kumuna, kumwang hala iba meru. The flexibility of the sizzling siren doing the unbelievable. Get on the board as dozens of Kannywood talented comedians are on their mark taking you to the climax of excitement. Nabi Aruwa na ababa. Umar Dubarudu, Sani Haruna Arrahu's movie. Story Abubakar Bashir Mashada. Umar Dubarudu. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Umar Dubarudu. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant directors Aminu S. Bono and Ibrahim Bala. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashada. Kariya kadan wallahi. Arka. Ran karele. Yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar Dubarudu. Directed by the perfectionist Kamal S. Alek Ali. Umar Dubarudu.
tafiya mara tsori akan hanya ta karas da kano guziri mai kori akan ajiye kayan abaro tafiya mara tsori akan hanya ta karas da kano guziri mai kori akan ajiye kayan abaro takanas takado na dawo in ba ku bacu takanas takado mai kwance na Malam Sambo Malam Sambo Allah ya kara ma lafiya wai iya maganar mutane masu zuwa sayan kulotai da gonaki ni na ji maganar shiru ba tabbas mai gari Allah ya kara ma lafiya amin amin ai ina tunanin yau za su shigo kogo yabba to kaji abin da nake so ne Allah ya da kaji abin da nake so ne eh kuma ka san wani abu eh ai tun daga wancan marke abin da ya mike kai wancan tafiya ta karshe eh yayi haka i wuce zuwa Burtali eh wanda yake da fili kogo na cikin wannan gurin wallahi ta shafe shi Allah ya tabbata ka tafi kenan wallahi ta tafi shi Allah ya ce mushe ka bana akwai zuwa aiki na a ta Allah bana bana idan ka ga bamu taba aikin hajji eh to sai dai idan hukumar alhazaiti ta ji yajin aiki alhamdulillah amma tahi kan ai dole sai mun tahi bana Allah ya tumji ka amma sai ina ci amin amin ai tafiya ka san haka tafiya take kuma babu yanda za a ce na zan yi tafiya aikin hajji na ebi tarkacen tafi da assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah ya gafarta mallam ranka dade barka dai lafiya ta nake idan magana ce da take bukatar kirga sai ta hesa a babu komai labai babu komai ranka dade lafiya nan ma zan yi to bismillah ya kwa babu da yamma barka dai lafiya nan maji mai nagaje lafiya alhamdulillah wato ina da wata muhimmiyar magana to magana akan gidan mallam Sani mallam Sani eh to ina jin bai kamata wani ya dauki laifin wani ba dan kai dade wato ayo mallam Sani hakuri eh laifi dai cikakken laifi naziru ya kamata ya dauki wannan laifi to ala gafata mallam ka san dai yaro ya aikata laifi a sani yawa duk irin baranka da madda yaron nan yake a cikin garin nan ya kwa hiba rasa ita bulakanci da cin mutunci a cikin garin nan gaskiya ne wannan haka sai da ta ketare kan kowa ta zo kan iyali kware muku wannan shine yasa nace ba zan hakura ba gaskiya ne sai nayi tukar hanci shine daidai wannan shine daidai gaskiya ne to abin yanda zance abinda ya kamata dai ranka daidai a cigaba da wayar da jama'a da kuma kiran su su zamto masu tarbiya da ainihin bin hukunci da kuma yin abin da ya kamata eh yawa ayo mallam Sani ha kuma kaucewa doka ko wannan haka wannan haka gaskiya ina kai kai Allah ba ayo mallam Sani hakuri to wanda laifi ya cancanta akan sa a hukunta shi wannan shine gaskiyar al'amari Allah gafarta mallam zamu duba yawa za duba kware muku shi kenan na barka lafiya mallam lima za duba a huta lafiya Allah ya sha kenan to ka lafiya Allah ya baka lafiya Allah ya baka lafiya amin amin Allah ya da wannan bawon gaba uwar gida sarautar mata ga ki kina san iska kenan kina dawar ki kina gwada karki iska nake sha zai shiga daki zo nan kin an gama uwar gida sarautar ba anan zaka zauna ba dawo ne hey nago nan din nago tun dazu nake jin hayaniye yaran nan Naziru amma har yanzu ban ga komai ba sai kin yi hakuri sai an kawo akuya mallam liman ne ji go sana gaba da qalallahi qala rasul dakata da Allah kana nufin ka ce liman ya fi ni kenan ko wallahi fi ana ya fi ni mana ba gashi nan ba yake gaya maka abinda zaka yi har kana gaya mini a ina haba liman ya fi ki ai kawai mallam liman na lallaba shi ne na ririta shi nace kawai je
na nuna masa cewa na dauka kin san malaman nan fa sai ana yi fa ana ririta su in ba haka ba sai su ma ya sun a neme ka a rasa ya fi ni kenan a da fiki to kana jin tsoron ya sun din shi wallahi bai fiki ba to tsaya to me kake son in tambaye ka yanzu me aka samu a fada yau yabba ka ga ya mutuna je hey fada yau ba samu komai ba a wannan magana ba za ta aka kawo tara bangare kuma sai gobe ma za mu zauna kana son ka ce min ba wani abin da ya gudana ba abin da aka samu yau kenan a sai da ya gudana ni yanzu abin da nake so ki dan kara min yan kwanaki ni kuma in ci gaba da ritawa na san cewa ko ba komai za ki warke kuma akuya dole sai an kawo kaga da Allah malam saurara tashi ka tafi tashi bace min daga nan bace mini alo eh kana jin dimida kasa abin da ya kaso gare ka eh kudin nan da aka bada kasa an bada an bada a sadaka da an ka ce aiko nan kasar ba to Allah ka sa sunana a ciki ai ba gade wa sa kai ba ba gade wa ba gade wa sa kai ba eh sai a kira tsuran sunana ba sai indiya in karbi kudin ina so in bace ba ku ba Allah ban ka bu kada ba ka ba tu dan an ka ba allo kai kai wannan da ya shi kai ne aka yi ya yi nan ba me sa kai alai nan ba in kale ka kai mu ga hadaka wannan ne muke tsere da su wallahi ni kuma sai na nuna musu nafi don Allah don Allah don Allah ka taya hankali haba tanga fa ba karamin gudu yake a motar nan ba fa ba karamin gudu yake a motar nan ba wadancan laraba nake so na kawo to warke ina warke alaga ta ga ganin mahaukaci ya warke ne ai wanda tun da wadannan suke zuwa su huce ni na huce su huce tun da na yi motar nan ki kuma suka yi kan mu huce na huce na huce su huce su huce na huce haka muka rika yi da su ka ganin su ba ka ganin su ga jan mota nan ga wasu a fararen mota nan wasu a bakatan larabawan misirin ina waɗanda kake gani a cikin latin nan suna haka da ka suna haka da gashi shin ko ba za ka koma ta in ma ka neman ne ma za ka da gashi to ko kana kan kuɗa ne yace shi yasa nake son na kama su to wannan ai mai sauki na haba wanda amma tanga kana jiya ta eh kana jiya ta eh ka tausa ga hankali ba haka ba in mun je gare su ni sai in musu magana ko nawa ne biya akai sai ka zabi guda daya sai ai ka san an san ni ai gare ni waye gare ni hankali a shafin nan a'a ya kun zo sun wuce kuma sun wuce mu tabba sun fita karkashin mota ta sun shigo ta cikin motar nan sun fata gila sun shiga sun biyo ta saman motar nan galibi na da wani abu kuma ina sha'awar in tunkari tifa ni taba ta gaba da tewa tewa kaka taro ya suke bi da yan gaba da to to amma wanga ai hakuri kaka kaji sai mu gaisa da diyan larabawa sai ka zaɓi wata kaka zaɓa wadda ta yi ma ba da ne sai ka samu ko kada ji ai tanga ai na ga wani tawa mutiya ake ji wai an tarji ba an gaba ne to sai gudu ne ko ba ni ko da ku gudu ne ko ba kai tanga da ali ya kuma musal to kai tanga da wuga hankalin ka don Allah me ma kake da ka roce mu ka kashe mu kawai a ga hanya eh ba ka laji dan Allah ka shigo mi sauri ba dalle sai mu gaisa da lafiya ka shiga kai ka tuka a in shiga sauka ka kai wallah wallah sauka ka kai wallah ka ce mu tsaya a laji za mu gaisa da shoye shoyen nan ai daure ka makai
shoye shoye ka muka yi ta ali yakubul musal bai warke ba fa to bai warke zo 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 tuka mota kai to alhaji ai ban iya mota ba baka iya ba iyawa to sai to za a ice shi mun fata zuwa mun sanar mata ko a bagadazan ba za a shiga ba a bagadazan dan Allah alhaji shigo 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 ka duna mani dai kai Hansi. Na'am. Magana ta gaskiya. Tunda dai ni kika saba a garin nan a matsayin gwaninki. Ya kamata waɗannan masu zuwa gurin nan naki ya kamata ki sallame su. Ki sallame su ba girman ki bane kalle su fadan Allah. Ha ba bala mai namu. Ce maka akai san ma ƙarya. Wallahi ba zan ma kaga rabu da su can sai ta sai musu. Ni ba ruwa na da su. Dan kai kaɗai na baiwa furan soyayya ta. Allah kaga yanzu ma bari in maza in koma gida saboda idan baba ya sutar da ni anan ba sai banda ba yawa kin gane kinan kar ki zauna saboda wallahi ba abin da zasu baki ni ma guna suke zuwa neman bashi ran sati na san gunki zasu zo sai hana wallahi kakka ba su saboda dan jarin namu nan da kake kare tsaya bar wannan wato ga wannan na ga tin kina kulliya kayan kulliya ne na so miki amma fa gaskiya gaskiya idan kika saka kayan kulliyar nan wallahi kike wani kulliya wallahi ta mace ni da shi to ai kai ma ka san kai kadai nake wa kulliya kuma kulliya na ni fa sai ranan kasuwa fa nake kulliya ko ba kullum ma nake kulliyan ba a to ya sai yaushe zan dawo sai na sai ranan ne kamata ba ta yawa ba ba sai ranan kasuwa muke haɗuwa ba kane sai gidan sai gida karki tsaya ba karki tsaya ya dai masoyiya ta hawa hansa ya zaki bin haka san ga dukkan ku saurara duk wanda ba zai so mun da wannan ba to ba ni ba shi dan ka koma gida ku yi shiri shi ma takana ta kana kun so ya to mun da shi subhanallah waliyazu billah hansai wato wannan abubuwa da kike aikata ba kina ainihin aikata alfasha ne mai girma kina cutar da kanki ne da ke da kanki wannan ba tarbiyyar gidanmu ba hansai ya kai a duniyar nan ruwan gidanki ba zai baki samu miji da zaki aura ba kai kenan duk wanda yazo duk mukamin sa duk darajar sa sai kin kawo kushewar sa so kike ki zauna a gida ba ki san ki aure dani da ke kowa ya ga mu wace ce uwar wace ce yar ya ustazu na san kai na Allah ne wallahi da gaske nake san hansa ina son ka shige min gaba na aure ta a
kai kana nufin mu yan jagaliya ne kai kadai ne Allah rabu da shi mana wato ku dai ka ta ainihin wato shi neman aure a cikin aure babban haramun ne saboda haka wanda ya so ma zuwa ya nemi aurenta shine zamu zaba shi zamu bata wato alamu ya nuna dukkan ku babu wanda ya neme ta bisa sunna kenan to saboda haka yanzu zan ainihin shiga ciki zan yi magana da ita wanda ta zaba to zamu neme shi bi salam wannan abubuwa wannan abin hansai dake aikatawa ainihin haramun ne nema cikin nema ya haramta bai halatta ba ko kadan a cikin addini wannan abin da kike yi san baka kyautawa haba ustaz wannan abin ya ishe ni babu wanda aka tsayar mun kuma balle kace nema cikin aure haramun ne ni ina kasuwa haka kai duk me za ce mun haka kuma ni wanda aka tsayar mun bana so kai ka bangon gani wuya ka murkan lema me zan yi da shi dai ni da a ce cipce jibriya irinki a ce ba ta da tsayayye guda daya sai dai ta tala samari a kofar gidan iyayenta wannan yazo ya tafi wannan ma yazo ya tafi umma wato abubuwan nan sun sake tabar dare baba ko kadan babu tarbiya cikin ainihin gidan mu gaba gaba sai sai kuma duka ore kuwa inda sai duka gaba in shigo kuma ga Allah gare ka bace kuma ba ishe ki a kusa ba kai ka saurari abin da naka gaya ma kana jiya ta ka ga wannan da shi cikin mota tunga da roba na tunga duk wanda shi ce shi kwace shi wallahi ya kwanto wa kai dai bari in gaya maka Haruna mai kula da majununai shi zaka aika shi zo wanda yake ka maka kwaya kana hadiyan nan ko ka gane shi ai kyau ko amma baki tabbatar sai ya baki kudi zaki baro shagon sa to kin ji ko kina ji na ko yawa ko baki ji ni ba na iyaye na kan aikata wannan abu amma abu da sai da ya kai ni ban ku kai haƙuri a wajen kai Umma na san halin da yake ciki amma dan Allah ki ci gaba da haƙuri da juriya a galla kin kai shekara 30 kina tare da baba kuma kin san halinsa kuma kin jure da zama da shi wannan dalilin yasa duk wacce ta shigo gidan ba ta iya hakuri da shi sai ke kadai to me yasa kin gama yin wannan hakurin umma kuma daga baya zaki dawo kina yin irin wannan abin da bai dace ba wallahi matsuwaci ka duba ka ga gidan ba irin alatin da ba a cikin gidan amma ne rabiya sai ta kuka daidai da abinci mai daɗi hawo shi na samu alhaji na yi masa bayani na na masa bayani ina da kai cikin kissa ma na masa bayani amma bai saurare ni ya ake so ya gida
kuma hakurin da zaki ci gaba dai kuma ki kara daga yanzu duk abin da yake so ki sanar da insha Allah zan yi miki na za ka samu lokacin da nake bautar kasar umma akwai kudi da ake ba mu na allowance a wannan lokacin ni ban tafi kudi na ba na yi kokari na tara sabon ki dan yanzu haka dai na fara juya su ina yin sana'ar kiwon kaji kuma ina samun alheri sosai ban fada wa Alhaji ba gaskiya saboda zai iya zargin wani abu shi yasa ban sanar da shi ba amma yanzu insha Allah umma duk abin da yake so ba zai gagare ni ba na ji dadi nagode Allah ma albarka amin summa amin raba ka da duniya lafiya amin amin kare ka shi amin amin wato tunda nake a duniyar nan ta maliki yau madini ban taba ganin mutane masu zanzurutun kyashi da bakin ciki irin mutanen garin nan ah shikenan dan laifin ma da mutun zai aikata ce an kawo shi nan gurin muna samun wasu kyakkyan kudaden shiga ba wata hanya to yanzu ba wata hanya da zamu rinka samun wasu yan kudaden shiga sambo eh me gari nayi shawara to to ko zuwa mutanen garin nan za a dinka dan lakaba musu laifi yamma dan alfadin dinka samu kudin shiga ka zo da shawara ka zo da shawara Allah ya kara malaria abinda nake tunanin za a yi eh dan sa musu takunkumin da ba wanda ya sai tsallaki Allah ya kara malaria na ga gaskiya ne wannan gaskiya ne wannan shine kullun ina ga ba ga dan gurin ka tsaya wannan Allah ya baki wuri amin gasunan yanda muka gasunan kara wannan suwali ne gasunan to masu kamar da wata halitta ta daban ku zama mana a'a ka rabu da su da Allah ai da zarar sun zauna wannan ba zan gansu ba ai ba zan gansu ba hakan ma fa sai na hada da tabarau fa Allah baka sai na sa ta a'a Allah baka rakara amin ya ka ya kwa to kaga yanzu ina kallon su baro baro dara dara gashi nan ina kallon su ga andana nan kuma ga andani ana magana kana daga gida ba za ka san cewa kai na samu labarin da abubuwan da suke tafiya a garin nan gaskiya ana ta rashi kuna samun kuɗi a makabartu amma har yanzu ba ku kawo wani abu fada ba gaskiya yaya akai haka gaskiya Allah ya baka nasara amin amin mutanen garin nan sun yi taka tsantsan to saboda makwabtan mu mutanen malamin nan wannan kauyen da ke makwabtaka da mu kudaden da muke samu a garin a kullun za a mutu uku hudu biyar amma kwata kwata ba a ma mutuwa bare mu je mu kai bal ubaka dake ka ban dama ana magana bin irin rashe-rashen da ake da abinda kuke hadawa kana tunanin cewar fada bata sani ba ba za ka yi mana ƙarya to wallahi dan da mu hankali kai Allah ya kare kai mana kunya kake yayi ni Allah ya kare malaria amin dan karamu a ta andana ka samu dan ɗan kwanakin nan a'a kace ka fito kace kun samu dai ai tare kuke ka kun samu kuɗi dai zaka ci Allah ya maka karin gani amin eh raka yadda ni aiki na ebo ruwa ne kawai kuma raka yadda ruwan da nake ebowa da cikin da ake samu dalilan ne kuma risuna an yi raka yadda mutanen da ruwan suke zuwa labarta da zaka hana zuwa ruwa da makabarta ranka da yan kudin da ake samu da haimun garaba wannan ka zo da shawara wannan ya kaga wannan wannan wallahi ya fi shi hankali ya fi shi kana da hankali kuma ka zo da shawara kware mu kuwa tunda na gane cewar kai kana da hankali kuma kana da zuwa da shawara mai kyau gaskiya to kai adadin da za a yi ba hukuncin da zan ma zan maka hukunci Allah baka kai kuwa tunda ha'inci ne a zuciyarka ko dole fada zata sa maka duka ko kuma na ce tare shi ce daidai duk lokacin da ka tona kabari uku to fada tana da guda hudu shi ke nan ka gane ai ranka ya dade kabari uku zan tona to ta yaya za a yi fada ta samu kashi hudu to za a yi maka dalla dan ka gane abinda fada take nufi idan ka tona guda uku fada zata karbe guda uku nan kudin gurin
kuma tana bin ka guda daya shikenan sannan bugu da kari fada za ta wakilta wani wakili yawa zai rinka bin ka yawa da abin da zaka kai kaya idan sa eh password wannan shine kula shi ah ranka ya dade da fatan wanda zaka hadan da shi Allah ya sa iya tono shine zai tona ma kabarin kenan nace shine zai tona ma kabarin kenan eh wanda da hada ka da shi to ranka ya dade ai da je kaina nace yanzu kotun da fara zan tona kaga rami ne akwai gajiya in na gaji sai karbe ni saboda kada wata ran aje ina tona in fada ciki ta kwana gidan sauki ai kana tono kana murgina ba ciki sai abi ka da kasa rufe shi kenan ai ka san ni da aje ke wannan hukunci na ga me yake saura kuma da duk wata magana daga baya ta kuma tasowa su ban guri bace dan kire ta bare na wannan ne kaga me kan nan kaman daren waina na bayan ai ka tattar nan Allah ya kare ai ba ji magana an ta nace Salisu ne kifi ya toya ne yana nan ya so a dauki tsumin gwaje kansa to mu je ka je ina so ai mun kulman kunshi kulman kunshi ka san ne da san kifi ka san ne da san kifi eh sambal ka Assalamu alaikum. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Yawwa. Kana lafiya? Lafiya kwarai. Madalla a gida. Lafiya kana kuma madalla. Daga tasha ne sarkin tuki yace a kawo maka dan ladi daga birni dan ka yace a kawo ma. Ikon Allah. To. Azika ce? Eh. Igani, idan dan ladi yace a kawo. Igani, in shaida? Ya ira. To. Ikon Allah. Ni ne ciki ho zan tafi ne sarkin tuki yace a bada jaka daya a kai masa kudin kawowa kai har jaka guda eh ko da su kuwa yo Allah na kaki kai wasa shin tisha a ce ina godiya to in Allah ya dace ga masa sai an gode madalla ko mi yi a ciki ho mai sa ku jiran maka ce ya tafi har bar sori wajen wajen jira kare ne ba kai ne kana ba ustaz da kira dan zo daga kiran ustaz sai ka ce sai ka fado sai kusa mutane nan gashi eh da ku je ka ga da so in ta so ku wani ci yi ki sallama ku ga daki kowa ku kowa kira mun kowa da kowa akala makalla akala da a taso kowa ni ne nan kira ana kira bismillahi rahman rahim gwana e ta ka karanta mun daga bai sai ka babu mun ki ba ina ruwanka munafiki in zakai mun abin da nisa ka kai mun abin da saka wallahi sai ka ce tsohon mota ka nace ka bi daki daki ka ce kowa i taso kai ma ustaz dan matsa daga nan ita ma wannan baiwa Allah tana daga cikin iyalin gidan eh ni ne nace kowa ya taso yau ba nace a taso a taso kowa andar ku ha kai ustaz ciro wasiƙa ka karanta yabu fito da ita dakata kar ayi bata kai Dauda ha yaka kwanto mun akuyan nan ita ma kada ayi bata eh ita ma ai yar gida ce kar ayi bata kai dakata ina zaki mun haka wannan akuyan ma tana daga cikin yayanka ne a nan gida to inna Allah na tuba alisafi dai daya bayan daya idan aka cire ki a gidan nan kina jin akwai wanda kai ga akuyan nan ruwa baki abinda kake ma wannan akuyan ne kare mun ne zaka yi mun ƙarya na
kar kuma ki koma hasada kuma ta koma kina kishi da akuya kai ustaz kaga mu fa ana bata mana lokaci idan za a gaya mana me isa aka tara mu a gurin nan a gaya mana haba kana ta mana wani surutu ka kama nan kaji ka tabi kai tsaye ni fa ana bata mun lokaci saboda ina da match da zan jefa ko an manta ni ne skipper a team din ana an bakin ciki da fita turan da zan je ne a rika duba uzuri na fa zile fa bata san tsayuwa fa yawa dan bata juri tsayuwa ba sai ta je ta yi juwa yawa dan ci mutunci gaba kadina ga abinda yasa na tara ku ne anan domin ku ji sakon da dana dan arziki irin albarka dan daji dan daji da ya tafi gurni dan a karanta muku sakon wasikar da ya aika min zuwa ga ubansa kaji yaran arziki ba irin ku ba ne suke fita su je ko ina ne su nemo su samu su rufa kansu asiri su rufa ma ubansa asiri kin ji haihuwa ta kirki wacce kullun nake abin da wa ustaz karanta kaji dai ba daya ku saurara wato ainihin baba an samu ainihin matsala a ita wannan wasiƙa saboda wato rubutu ne da ake da ainihin rubutu ne irin na ainihin nasara da rubutun da an yi shi ne da ajami to tabbas zan iya karantawa amma an samu matsala gaskiya ba zan iya karantawa ba don kana kaji ba shirman banza shirman wofi shi da mun ta giya yau ta shiga ba ba ta shiga ba cikin ku wane ne ya iya irin wannan karatun don Allah na ce wa ya irin wannan karatun eto aga ni dai dan silbasiratu ne amma inda ABCD ne zan dan jarraba zuwa tak an dai asara haihuwa ba arabi ba boko sai dunkum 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 to ka sa su ne ai alhakin ka sa su a boko akan wuyanka yake ba ni ba idan ban sa su ba ke me ya hana kiki sa su haka Allah ya ce ƴaƴana ne ni kadai ai har da kai that is good mama kin yi magana mai kyau yanzu da ka sa mu a makaranta ni dai da sai dai in cafi biro rubuta check ba a rinka cafkan kwalba ba ka sha shako ka sa kare ko to shikenan ka rinka ganin aikin ta kuwa tunda taurin kai ne da kai ka gani yanzu kai wannan inda an sa shi ma yayi karatun boko ba can zai je ya rubuta wani abin da za su a kashe mu ba gaki da sake magana kake yi mama kina jin sa fa sake magana fa ike yi fa nayi zo ka da kan ku hadu ku da kan ai ga ka gata baba a karfi uzuri na fa saboda zulefa ta gajifa kar ta jefa ta zille ta wadi zulo mato wani shege ma wani shege yace mata zo gidan burun nan sai ta dinga ta wuji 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 da idanu wai ce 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 gidan ku ba manya ne baba idan har zule ba za a batta ta zo nan ba sai ni to kai ma ba zai yiwu ba a ce kuma akuyarka ta zo ai wannan shine gaskiya domin akuya ai ba tafi mutum ba assalamu alaikum alayka salam ya ustazi wato ina da ainihin maslaha idan za a bani dama masha Allah alhamdulillah wato akwai wani ainihin aboki na balagai wanda shi ya kware wajen karatu na boko na nasara idan za a bani dama zan iya kawo shi domin ya karanta mana wannan wasika to amma akwai sharadi guda daya sharadin kuma shine wato baya abu domin Allah sai dai idan za a biya shi da kuɗi ai wannan mai sauki ne ustazi a kirawo mishi alhamdulillah kirawo mishi mai sauki Allah na tuba baba ina fatan dai ustaz dai ya maka bayanin yadda abubuwan suke ko ya mun bayanin ko bai yaro wallahi karkada idan muka ji abin da aka aika muka ji inda za a ce an shi sakon to ni hali na abu da nake da kai za mu ji har gurin da za a aika kudin nan sai cire maka kasan ka amma dai ba kai kadai za ka karbi kasan nan kai kadai ba ko ka san ni ma da rabona a ciki ko tunda ba kai kadai ka haifi ƴaƴan ba kuma wannan wasu kana ciki ba ha jimmai shi ne wai sono ne ke faɗin wannan maganar
ɗayan nan nace na bar miki dan guda ɗayan da dan ladin shine ni ba za a bar mun ba Allah na bar miki Dauda na bar miki Laziru na bar miki Hansayi na bar miki Ustaz shi nan dai guda ɗaya dan ladin ni ba za a bar mun ba Khadija wallahi ba za ta sabu ba Allah mai iko a gaba na kace faɗa wannan magana Mallam Sani ashe ba ka da kunya duk mun ce wani lokaci kin san ba tarbiya ce jan ta ishe ta ba shi isan ya kai ki ga abubuwa dai gasu nan to wallahi ba za ta samu ba sai ki dai sai ki tai ina fatan dai mu muna jin maganar manya ina fatan dai kun sani cewa duk wannan maganganun da kuke a cikin lokacin ku suke ko yaro da Allah bismillah ni ma kuma kana ka fara shiga cikin lokaci na assalamu alaikum ya mahaifina alayka sala Allah ka tada yaro Allah ka tada yaro ya kika ji ba abin da ya fadi kenan ba yace assalamu alaikum ya kai mahaifina kin ga bai tuna da ke ba ni yake tunawa yawa tabbas kamar yadda ka sani na isuna ki a cikin birni na kuma tadda abubuwan mamaki da arziki a cikin birni fiye da kauyen mu masha Allah Allahu akbar dole ne ai bayan na iso birni na yi sana'o'i da yawa irin su da kon kayan miya haka ake so amma su a cikin kura suke daukan su sannan na yi sana'ar sayar da biredi na kuma sayar da yashi har ma da kasa Allahu akbar to duk abin da za a sayar a samu kuɗi ai abin yi ne na tara kuɗi mai yawa cikin asusun da nake tara kuɗi alhamdulillah a gidan da muke yin haya ya isa nan ta kun ji fa yaya suna nan kuɗin amma na'am amma yanzu haka muna tsare a hannun ƴan sanda sakamakon kama mu da aka yi muna yawan dare Allah isa ba su taɓa kuɗin ba mun samu an yi belin alhamdulillah bayan mun ci duka da bakar wahala indai kudin ai ajiya indai ai na san shi gwanin ajiya ne bazai nuna musu kudin ba amma bayan mun dawo sai muka tarar da an rushe gidan da muke kwana don haka yanzu ba mu da wurin kwana sai cikin bola gashi kuma ba ni da lafiya don Allah baba don Allah baba ka aiko min da kudin motar da zan dawo gida wanda sakin da dan ine mu da sinuwa ta nawa za ka yi mana bayan wadda ka yi mana a baya kullun zabga mana ita kake muna kaucewa sai yanzu za ka ce za ka yi mana mu za ka yi barazana da sinuwa sai kuma wato ainihin haƙƙin Bala saboda a musulunce yana da kyau a bashi haƙƙin shi kamar yadda ainihin ake dau alƙawari kai zalla gazar kai duya wayo Allah dan Allah ku bani da Allah da Annabi kai yaro duya bayan musika duya baya an juya zuru zo ka rubuta anan bayan na fa zai zo ga kibir nan rubuta dora rubutu za kai to ka shirya baba na ka shirya za a biya kudin karatu kafin kudin rubutu ko yaro kudi gare ni kamar kohon daro alƙawari zan biya ka komai ka rubuta ka ce ni malam Sani ubansa ni malam Sani uban mahaifinsa ko eh ubansa kar uban kai ubansa yawa na ci kwal anda kabara mun na haka mana eh kabara mun na haka bara mun na haka eh kai ka san dake su baba haba kanana bane manya ne shi za a yi karamin rami ai ba zai ba
ai dole a tona rami babba. Aka ba ci lokacin ka ne. Wai ya za bari. Sai a za a buga a tona dan karamin kabari, tiririn mutum ya mana. A sa na tiririn mutum daban nan mai ciki daban. Mun yi manyan dole a tona musu kabari kato wanda sun zo ba matsala za a samu yadda kawai mu lissafa abin da za su bamu su saka da yana karo ruwa ke a karo ruwa ma yanzu da kyau ma kuwa ai kare kare ma ka je ka cika ba kawai da ke ruwan nan san da kan ruwa da azar mu ga abin da hali zai yi. Da kika iya dakan nan inda ke wata ce a rana ɗaya fa na lura kika yi kwano guda na abin nan to da ke wata ce da ba sai kice ni ba da sanarwa ba ke ma ki sanar da jama'a cewa a rika kawo miki da kau ana dan samun intero sisi kin ga sai a rika yin ci bane kina dan adana wani abu yare ne nan hanzai yake rika dan saya mata kayayyakin daki asirin mu a rife kwana daga cikin da ni na ajiye ka ba duk yan sai sun ga yanzu ke sau Allah jimmai babu dama ni ina mijin ki ban isa in ba da shawara wacce zamu amfana ita ba shikenan sai ki jifi wanda mu na kalma wannan ce shawara ta amfani yanzu ke balada zaki samu ba albarka fa zan samu ki dan abin da zaki riga dan guduro mu ba daci ba ta ne haraji ba an dai abin da ni ma zan rika samu kai sai samu na batarwa talifin asirin mu malalacin namiji malalaci wanda bai iya komai ba a rayuwar duniya komai sai ka zama ci ma zaune ni ban taba ganin wallahi malalaci irin ka ba ba noma ba komai ba abin da kake yi balle ka ci da mutane amma kana neman na wani to an ki wayan ni ko ban taba ganin uwar kyashi irin ki ba ban taba ganin mace da take hasada da mijinta ba kamar ki billahi lalle ba kya kaunar kobo duk wata kofa ta alheri tawa da kin santa wallahi za han zuwa zaki kije ki toshi wallahi kai hankali ina tausayin ka ranar da aka ce ko na mutu ko bana nan wallahi zaka gane kuranka ranar farin ciki kenan ai wallahi ai ni yanzu ni alfadan buri na a ce in zauna tun daga safi har dare ba ni ce mun bani yo kina bingirewa kika fadi wallahi shikenan nahu wallahi ka shiga uku dai ka shiga uku wallahi ba hutu kumbaruba yes allahu akbar kai na le marhaba la le marhaba wai yes allahu akbar dan da zuwa bari ka maka tsama na mimuma awa ya dona na your companion din ya yaran ki ya kike kul ba bin da sai mata naji ka zaka sai maka kampala wallahi ba za a tsaya naji kana wani kampala kam ba abin da za a sai miki dan ka ne kai kada da ba zai tsaya mun ba dan me za a sai miki kampala ufa nace ya take ya yaranta ga ta nan dai ga ta nan ga yadda take sannu ka ji sannu ya ma sannu sannu ya ma illallah kucin gada na kenan dan arziki irin albarka ai a yau kuma shi kadai ne zan iya cewa haihuwa ta yi min rana amma inda ban da wannan wallahi tallahi da na isa ba yanzu ba a yanzu kake fada haka sannu wallahi tallahi dan da zuwa kaji Allahu akbar da irin sauran haka su kuma sun fita waje sun samu da abin nan real man mu ma ya lukinki
To nagode ko sannu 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 to bismillah kai ina da kirki dama wallahi yawa mun fi kyan dan fundi samat kwarai da gaske na bad wallahi bai fundeshe ba ga gidanmu nan duk ruwa ne yake zuba a nan gurin duk gaba daya ka gani san banjin abin da ke fadi ne ne masa fundi ko zauna au to fundi sho zauna oho to sannu naga ajikin ka duk zikiri yake yi daga ka ganshi ya ya na gani Keep all this kabadash to yourself, Ina. Allah maka albarka ka ji dan ladi ki rike shi wannan naki ne to shikenan to ya za ka bata ni ka ban daya ita kuma ka bata ni ban yau maka bane kaga biyu me zaki da har guda biyu saboda shi ya san muhimmanci na fufa she go and use all of this kabadash for a business din Ina za ta yi amfani da su wajen sana'a yawa ya ma ni ne ni banda zuciyar sana'a eh ana yi banka sallah kasa albala idan da wannan mara zuciyar in tana da zuciyar sana'ar ai ba sai ka zo za ta yi sana'a abinda take samu cikin kudin cefa ne dauki dai dai da take min kudin cefa ne ya isa a ce ta tara ko shago ta mu wallahi alazim ƙarya kake yi kaga dan ladin mallan sani tsaya gaya maka in akwai mara zuciya lalatacce mara zuciya baranka ne saboda ba aikin fari ba na baki ba abin da kake yi ka jin gaya maka kudin cefa nan naka nawa kake bayarwa har da zan dauka a ciki har an tara in wani abu da shi nawa ne muma muma kai kufa mina wan katangara stin ban mi ba ko katanga zan yi ba cefa ne zan yi katanga me duk katanga na lafiya ne ba katanga zan yi ba in za ka ban kudi ka bani kudi ka karba daga gurinta ka ba ta ni ya kamata ka ba duk abin da ka ba ta ni ya kamata ka bani ninki bani ka karbu kun ka dauko ka bani in babu karanta gurin da ka bani ka dan gan me eh da yake lalacewa ka ta kai ba rashin zuciyarka ya kai ba ni tadda ne wannan abu ni go go back to the city na zan koma duniya abu na man to ko ka koma ai ka sauke haka za ka koma kai kuma wallahi bread ma ba kai kade za ka ai wallahi ba kai ma ga Allah kake ma ga wallahi ba kai to akuya mi lati kuma ku ba ku an baki ni amma ba akuya wannan mana ku ba kace mu tada kace yan kuma muma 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 to ka ga mata ni ina so ku shirya am dauki moto ai shiri ka dauki moto to jama'a muna tsiya a'a alquran ga mun da this me want this for the city na zan kai birni ne moton nan kazel kanuna iyayenka ga abinda suke dan ba kan biredi ita wannan tsake ta hannunka babu ta sayarwa ciki na kuma gwa za ku shirya ko ba za ku shirya wallahi ne na da babu wallahi da wallahi na babu wallahi na babu ya no kaum let's go on a selfie you know selfie za mu dauki hoto selfie ba mu ji eh selfie selfie take ka zo da wata selfie kake san selfie eh
an salafiya ne ya ra'ayi me wannan kuma ya rausa talabijin ne ya ga lebo sa'um suwak ku ba mu suwak ka san suwak a suwa irin haka suwaki ai wannan sai ustaz baya nan ne kai haka koyi irin dan yawa ko mami tona tona na bakin lebo sa'um suwak a Lagos ana tona na baki daya biyu uku ba zan zama ba babu uwata amma na rantsa da sufarki ko da mutuwa za ta riske ni sai na nemi miki tafi to amma ka sanar da shi sakon mutuwar sa cikin kunnan sa shuwai mamudin shi na rantsa da gemun kakana sarki kan'ana sai na kashe sarkin wannan kasa sai na rushe tarihin wannan kasa sai na dan kofar da su sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara hatta dabbobin wannan kasa na yi alkawarin sai sun fuskanci fushina in hasu ne su ne hasu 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 ne muke tare da rana kai muke cin amfanin rana muke bautawa rana in the land of ignorance sarki jahamu ya shiga bala'i da abin da ya tara sai ya kare a wajen nan ma mulkin da yake takama da shi ya sakuce daga hannun shi kenan hakika sarkin kasar nan naku mugu ne ba shi da tausayi Look at your light and darkness. Alana ba abin bauta bace. Tana isar da sakon Ubangiji na ne. Ko kake da tunan wanda kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe ido na. Dole sai na ga wannan kisan mulagancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba. Mu ba zan iya daina tunan shi ba. Har yanda kasa ni ma za ta rufe ido na. Man kana tawbahu khairun min amalihi amaluhu amalul jabirina wa thiyabuhu thiyabul anbiya na san baka sani da ce to jaddi forever goodness askene me ka gani ai inda askene da zai bani lafiya a bisa sunan Allah subhanahu wataala ne domin shine kada yake taimakon kowa ba rana ina sane da irin cutar da take addabar sarkin mu dan haka an ware shekara daya shiga duniya sako sako a ce a nemo magani everyone needs a savior Maybe it's maybe true. Anan zan saukan da sarki Jahamu. Bakin cikin da ba zai taba manta da shi ba. In hada shi da bakin aljani. Zaba ake nufin karfi. Idan ka bari ya wuce. Hakika kai zai daka ba kai karfi shi ba. Barbaci da bakin. Imani da Allah. Ba a riga suke ba ba a siffa suke ba ba a kyau suke ba ko kamar a cikin zuciya ko kai ko me zai sa ba za ka gura da wannan addini ka koma tsohon addini da gangada iyaye da kanka used by Ibrahim S. Jidawa. Wa'annan sune dan adam. Sune aka tsaya za su zo wa ƙarshen duniya. Mujaddidi. Marga! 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 La ilaha illallah. Ha
tashi yau. Allah ranka dade. Muddin idan kuka bi ka'idoji da kuma sharruka na shan magani, in Allah da za ku ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa, kuma za ku yi mu'amalar ku da kowa kamar yadda kuka saba. Mai gari a da bayan zuba ka san kana da cutar kanjamau, ka je ka haike wannan yarinya. Kanjamau kanjamau kuma Allahu Akbar. Kanjamau, it will live through what's happening in Kano.